A ƙarshe dai an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Oman game da control ɗin Strait of Hormuz. Haka zalika batun yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a kan buɗe Strait of Hormuz tun ba a je ko'ina ba, wannan yarjejeniya ta lalace kacokan. Haka zalika ƙasar Iran ta bayyana shirye-shiryenta na tabbatar da cewa ta kori ilahirin sansanin sojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya bayan ta tarwatsa su idan yaƙi ya dawo gadan-gadan. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a taƙaice a cikin wannan bidiyo. Abubuwa dai na ci gaba da tafiya ba yadda ƙasar Amurka ta so ba. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya ɗage kai ma Iran farmaki, har ma ya sanya ranar Litinin da ta gabata a matsayin ranar da za su tattauna da ƙasar Iran. Wannan rana ta zo ta wuce, ƙasar Iran ta ƙaryata cewa babu wani batun zama a tsakaninsu da ƙasar Amurka, sai dai akwai tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Oman a kan yadda za a sarrafa Strait of Hormuz, wanda kuma a zahiri abin da ya bayyana kenan. Ba a ga wata tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin ba, sai dai kawai an gani ne tsakanin ƙasar Oman da ƙasar Iran, wanda a ƙarshe dai sun riga sun gama cimma yarjejeniya a jiya kenan, yadda ƙasar Iran ce za ta ci gaba da sarrafa wannan hanya, kuma sun yi tsare-tsare a kan yadda za su dinga karɓan haraji a kan wannan hanya. Abin da dai ƙasar Amurka ba ta so kenan ya faru, wanda ta ce ba za ta taɓa amincewa ko ta halin ƙaƙa ba a ce ƙasar Iran ta samu control na Strait of Hormuz har tana iya karɓan haraji a kan wannan hanya. Amma dai a ƙarshe an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da Oman a kan yadda za a dinga tafiyar da lamura a kan wannan hanya ta Strait of Hormuz. Sai dai shin bayan ƙulla wannan yarjejeniya Amurka za ta amince da ita? Shi ne babban ƙalubalen. Ana ganin cewa ai ƙasar Amurka ba za ta taɓa amincewa da wannan yarjejeniya ba. Dalili kuwa shi ne kamar yadda kuka ji ƙasar Amurka tana cewa ai ranar Litinin ƙasar Iran za ta buɗe Strait of Hormuz ko wani abu makamancin haka. A ƙarshe ƙasar Iran ta kore gabaki ɗaya buƙatun ƙasar Amurka. Wato nakan yi mamaki yadda suke saurin zuwa su bayyana ma duniya abin da suka ƙulla da ƙasar Iran, ko da kuwa ba su cimma yarjejeniya ba. Ma'ana ko da a ce akwai wata magana tsakaninsu da ƙasar Iran, to maganar ba ma a zauna an yi ta ba, an warware komai da komai ya bayyana, ga manufarku ga manufarmu, yanzu abin da ya rage kawai ƙaddamar da lamarin ya kasance. Kun ga shi ne abin da za a zo a fito da labari a kai. Misali a ce an yi wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, to yanzu yarjejeniyar ta tabbata, to bari a faɗa wa manema labarai. A'a, sai ka ga abin kawai kamar tafiyar me ma zan ce ne, sai ka ga abin kawai zuwa suka yi ko da wa suka yi magana ko ya lamarin yake kasance musu ne, kawai sai ka ga an rugo da gudu an ba da labari ai an ce mun cimma yarjejeniya kaza. Sai bayan an zo ƙoƙarin tabbatar da yarjejeniyar sai a ga ba ma lissafin fahimtar juna. Fahimtar tamu ma ta yi gabas, taku ta yi yamma. Yanzu maganar da shugaban ƙasar Amurka ya yi na cewa wai sun cimma yarjejeniya da Iran za ta buɗe Strait of Hormuz. A ɓangaren ƙasar Amurka fa magana take kawai Iran za ta buɗe musu Strait of Hormuz, jirage su rinƙa wucewa ba tare da wasu ƙa'idoji da suka sa ma juna ba. Ita kuma a ɓangaren ƙasar Iran tana cewa ne za fa ta buɗe Strait of Hormuz ne idan aka cika mata muradanta. Na farko za a cire naval blockade gabaki ɗaya. Na biyu sai an ƙulla yarjejeniya har an amince an rubuta an saka hannu cewa yaƙi ya ƙare, no more further attack daga ƙasar Amurka ko wata ƙasa, misali da za su ci gaba da bayyana. Sannan na uku akwai batun cire mata takunkumai na ci gaba da sai da man fetur ɗinta lami lafiya, wanda kun sani cewa waɗannan somin taɓa ne wanda aka ce idan aka yi su za a buɗe Strait of Hormuz, sannan a kai ga sauran buƙatu na maganar a zo a saki frozen asset, a zo a biya diyya, sannan a zo kan batun tataccen uranium. Ku duba fa abubuwan da ke gaban mutane. To amma yanzu duk wannan ɗauki ba daɗi da yaƙin da ake ba, kada ku manta fa magana ce ta akan an kasa cimma yarjejeniya ko daidaituwa akan ita wannan hanya. Wato lamarin yana ban mamaki. Yanzu ku duba yadda waɗannan mafarkin su ya gabas, wannan mafarkin su ya yamma. Ita fa Iran sharɗan da ta sa kenan kafin ta buɗe hanyar. Ita kuma Amurka a nata rainin hankalin da son zuciyar, wai a buɗe hanyar jirage su fara wucewa, sannan sai a zo kan maganar waɗannan buƙatun na ƙasar Iran. Da Allah da Annabi ku duba wata magana. To yanzu wannan ina maganar har a fito a ce an cimma yarjejeniya kuma za a buɗe Strait of Hormuz ta dalilin wannan yarjejeniya. Kun ga wannan
ni sai in rasa wannan wani irin tattaunawa ake ne, wannan yaƙi yaushe ko jama'a zai ƙare. Ai ni ina ganin wannan yaƙi dai ba mu san ranar ƙarewar shi ba. Domin a maganar da shugaban ƙasar Amurka ya fa a fa kan halin fa da ake ciki kenan. Shi ga abin da suka ce wai yanzu Iran kawai ta buɗe hanya ne ba tare da ko da ɗaya daga cikin waɗannan muradan nata an cika mata ba. Ita kuma ku duba fa manya-manyan abubuwan da ta buƙata, ta ce kafin yanzu a kai ga batun ma ta buɗe ɗin ana wucewa lami lafiya sai an cika waɗannan muradun na farko an shimfiɗa su a farko. To kuma kun ga ita Amurka ta ce a'a ita ba za ta cire naval blockade ba, ba za ta cire sanction ba, sannan duka takunkumai duk abubuwa ne da Iran ta buƙata yanzu ba za a yi mata ba. To yanzu kun ga yaushe wannan yarjejeniya ta ƙare kenan? Babu. Saboda haka wannan yaƙi Amurka ba ta shirya ya ƙare ba, ina ganin yanzu za a ci gaba da yaƙin. Duk da dai na ga ɗaya daga cikin jagororin rundunar sojin IRGC na ƙasar Iran ya fito ya yi wata magana wacce take martani ne ga kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kun san yana ta cewa idan Iran ta kuskura wannan deal ɗin bai tabbata ba, wannan fa attack ɗin da suka yi ikirarin cewa za su kai lallai yana nan akan tebul za su kai shi. To abin da ƙasar Iran ta faɗi shine ta bakin Ahmad Bahidi, yanzu fa kamar yadda Amurka take da wannan plan ɗin na sai ta kori ilahirin ta tarwatsa ƙasar Iran, to su kuma plan ɗinsu shine idan yaƙi ya dawo gadan-gadan baya ga ramuwar gayya akan infrastructure ɗin ƙasashen da ƙasar Amurka take da sansaninsu, ciki yaƙi zai dawo har da ƙasar Yahudu, to akwai kuma plan a ƙasa wanda yake ba da tabbacin sai sun kori ilahirin sansanin sojin ƙasar Amurka a gabas tsakiya, wanda ya ce a ƙarshe sai Amurka ta kasance zaɓinta ƙwaya ɗaya ne kare ƙasarta kawai, ba wai kare ma sansanoninta take gabas tsakiya ba. Ma'ana kamar suna da wani plan da suke da shi shimfiɗaɗɗe a ƙasa wanda suka shirya za su yi amfani da shi akan sansanin sojin ƙasar Amurka. Wannan tabbaci ne ke bayarwa akan matakan da za su ɗauka akan ƙasar Amurka ta ɓangaren kawai koran sansanoninsu, banda maganar retaliation akan infrastructure na ƙasashen Larabawa. Kun ga wannan lamari mai girma ne kenan. Abin da ƙasar Iran bata faɗi ba shine wace hanya za ta bi wurin fatattakar sansanin sojin ƙasar Amurka. Ita kanta ƙasar Amurka bata sani ba, kun ga an sa ta a cikin duhu kenan. Wannan shine bayan gagarumar barazanar da ƙasar Amurka ke yi na ikirarin cewa ga abin da zai faru bayan wannan deal ɗin bai tabbata ba, to ita ma Iran ga abin da ta faɗi zai faru bayan deal ɗin bai tabbata ba idan aka kai mata hari. To ku dama deal ta ina zai tabbata? Wanda kuka fasa kai gagarumin harin da tun bayan yaƙin duniya na karo na biyu ba a shirya kamarsa ba akan rashin ma tabbataccen yarjejeniya tsakaninku da ƙasar Iran. Na raina wannan tunanin nasu, na raina gaba ɗaya lissafin ƙasar Amurka. Gabaki ɗaya na gano kawai 'yanci da buguzanni 'yan labari ne, babu wani abu tabbatacce da suke da shi a ƙasa, kawai suna faɗin abin da ya musu daɗi ne. Amma idan ba haka ba ka shirya kai harin da ka ce tun bayan yaƙin duniya karo na biyu ba a kai kamarsa ba, sannan kuma ba tare da sanin me takamaimai abin da za ku ƙulla da ƙasar Iran ɗin ba ka dakatar da wannan shiri, ka ga wannan shirme ne da bankaura. Idan har kun iya plan na shirya kai wannan harin kun jajirce kun yadda ai wannan fito na fitan, to ya kuma za ku dakatar da wannan fito na fitan bisa rashin yaƙini? Ban sani ba ko an gane gaɓar da nake magana akai a nan. Yarjejeniyar da kuka ƙulla ma ba ta da yaƙini, ba ta da tushe, ba ta da asali. To sai ga shi yanzu a ƙarshe ta tabbata ga irin abin da kuka ƙulla ɗin da ƙasar Iran. Ku kuna can kuna naku lissafin na banza, su ma suna nan suna lissafin su. Ma'ana ku kuna nan kuna cewa ai za su buɗe Strait of Hormuz ne kawai jirage su fara wucewa sannan a zo yarjejeniya ta biyu daga baya. Su kuma suna faɗin yarjejeniya ce za ta fara tabbata sannan a fara buɗe Strait of Hormuz kamar yadda aka yi lalace. Ai an yi hakan, an ce an janye naval blockade, an cire ma Iran takunkumi wanda shine aka ce ta sai da man fetur na kusan biliyoyin kuɗaɗe a wannan ɗan gap ɗin wanda shine yarjejeniyar da ta lalace bayan Amurka sun zauna a NATO summit a ƙasar Turkey. Ai wannan yarjejeniyar duk wannan abubuwan da ake magana za a yi a yanzu already an ma yi su an fara. Domin a wannan lokaci ƙasar Amurka ta cire naval blockade ɗin sannan kuma ta yi izin ɗin sanction ɗin ƙasar Iran. Saboda haka lokacin ƙasar Iran ta fara fitar da manyan man fetur sannan bodojinta gabaki ɗaya an buɗe mata su har an fara process da yadda za a fara sakin mata frozen asset ɗinta til ya ci gaba da tabbata, abubuwa suka zo suka fara lalacewa har suka dawo ga wannan mataki. Yanzu kuma saboda sakarci sai a zo a ce yanzu
sabuwar yarjejeniya ce, amma ita wannan yarjejeniyar kawai za ku buɗe wannan hanya ne ba tare da mun cika muku ko ɗaya daga cikin abubuwan da kuka buƙata ba. Wato kun ga a nan dai tufka da warwara na ci gaba da faruwa a maganganun ƙasar Amurka, shi ya sa ko da yaushe idan suka ce ai an kusa cimma yarjejeniya, duniya ba ta ɗaukan maganar da muhimmanci, domin hanyar da suke bi gurin tabbatar da yarjejeniyar ba ma hanya ba ce mai ɓullewa. Saboda haka yanzu ko da ƙasar Amurka ta ce wai sulhu ya kusa tabbata da ƙasar Iran, duk duniya ba mai ɗaukar da maganar da muhimmanci. Na san ko ku kanku masu saurare bisa duba da me yarjejeniyar da aka ƙulla ake tunanin cewa yaƙi ya kusa ƙarewa, in kuka ga abin ya zama shirme da bankura za ku ƙara cewa to su ma waɗannan anya da gaske suke sulhun suke so a yi kuwa, ko dai suna da wata manufa ta ƙarƙashin ƙasa daban na lalubo hanyar ruguza ƙasar Iran ko ta halin ƙaƙa. Sai dai kamar yadda ko da yaushe kuka sani, ita Iran ɗin ta riga ta fahimci ƙasar Amurka kifi na ganin ka mai jar koma ne. Duk wani motsinta da shirinta a tafin hannunsa suke, kuma suna nan sun shirya ma dukkan wani ƙalubale da nau'in farmaki na bazata da ƙasar Amurka za ta kai musu. Musamman sun kiyaye duka matsaltsalan da suka zama musu kurakurai a baya, musamman irin ba da option akan kai hari a hallaka musu shugabanni da dai duk wasu abubuwa za ku ga yanzu babu wani abu ƙwaya ɗaya da ya ƙara maimaituwa wanda ƙasar Amurka ta yi amfani da shi a baya ta yi nasara. Kun ga da a cikin hare-haren da ƙasar Amurka take kaiwa zai wuya ba ku ji an ce an kashe wani ɗaya daga cikin jagororin ƙasar Iran ba. Amma ina jin yanzu yaushe rabon da ku ji a ce a cikin harin ƙasar Amurka sun yi nasarar kai ma wani shugaba hari sun hallaka. Kun ga sun kiyaye waɗannan dokokin. To ba ma Amurka ba, su kansu mahukuntan ƙasar Iran ɗin ma su san inda wasu daga cikin jagororin ƙasar Iran suke, abin ya gagare su. Duk wanda ya bibiyi labarai daga jiya zuwa yau zai ga maganar da shugaban ƙasar Iran ɗin yake Masoud Pezeshkian akan cewa magana da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei yana masa matuƙar wahala, ba ma sai da takamaimai irin masaniya akan location ɗin shi ko na abu makamancin haka. To idan har shugaban ƙasa da yake mulkin ƙasa shi kanshi bai da information akan shugaban juyin juya halin ƙasar, balantana ya samu full access na yin magana da shi a duk lokacin da ya so, ina kuma ga makirai waɗanda dama su ne suke shirya kawo harin su hallaka irin waɗannan jagorori. Kun ga su ne fa ala a ce ma to su sun zama makafi akan yadda shugabancin ƙasar Iran ɗin yake tafiya a yanzu. Saboda haka lallai sun gyara abubuwa da dama, wanda hakan ya sa ƙasar Amurka a yanzu ba su da wasu abubuwa na kambamawa ko na faɗi, ko da a ce yaƙi ya dawo sun ma ci gaba da kai hari. To jama'a wannan shi ne, insha Allah ku biyo ni a bidiyo na gaba. Akwai ɗan takaitaccen rahoto da zan kawo muku akan shirin ƙasar Amurka da suka ce za su yi amfani da shi na yunƙurin hallaka shugaban ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, da kuma wasu sauran ƙarin bayani game da fafatawar da ake tsakanin Houthis da ƙasar Saudi Arabia insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.